danna mana subscribing please da Allah. Sannan ku dan yi sharing din bidiyon. Yau zan yi magana ne akan kyawawan ayyukan da Janar Muhammadu Buhari mai gaskiya yi. Kamar da yake wace magana ce wannan ban fahimce ka? Ai ban yi dan ka fahimta ba. Yana kana mun wani gani ne. Ba dai san ba zan taku ba. Talaka na Buhari ku ƙara so kusa. Wanda albishir ka zuwa da 'yan Najeriya. Kowa ya san Najeriya ba matsiyaciyar ƙasa ba ce. Ai ba ku da godiya Allah. Ka ga laifina? A'a ni fa ban ga laifinka ba. Me yake damun zuciyarka? Ai ni ba na jure zugin da zai ringa damun zuciyata. Bagina ke ce. Sha'i!